Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, ina gaishe da kowa da kowa da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka amin. To insha Allahu rabbi yau ina ɗauke ne da wani sirri mai matuƙar muhimmanci mai ƙarfi. Sirri ne na yadda za ka mori ruhinka da lokacinka. Na ɗora su kuma a kan tafiyar kowane burji, ma'ana himlu zuwa hutu, domin kowa ya fi gane kansa. Insha Allahu rabbi lokacin da ya kamata ka shiga addu'a ko ka yi addu'a da yardar Allah, ka samu cikakken lokacin ka yi addu'a ka ga yadda ruhinka zai karɓi wannan abu, kuma har buƙatarka ta biya zahiran wa baɗinan da yardar Allah. Wannan lokuta da aka cire suna da matuƙar amfani, ba kuma abubuwa ba ne na wasa. Lokaci ne mai kyau, lokaci ne da ya dace ga wanda ya yi ne kawai zai tabbatar da ya ƙarfin abin yake, ya nasarar da ya samu, ya dafa'in da ya samu, wace irin ƙalubale yake fuskanta a rayuwarsa, daga lokacin da ya fara me ya fuskanta, me ya ji, wane irin sauƙi ya samu a rayuwa, wane irin farin ciki ya samu a rayuwa, wane irin buɗi ya samu a rayuwa. Insha Allahu rabbi kwana uku, sati ɗaya, da yardar Allah da amincewarsa ka riƙe kana yin wannan aiki, za ka samu nasara, za ka samu canji sosai a rayuwa. Insha Allahu rabbi. Da yake za a zo a cikin bayanan kuma a faɗa mutane wasu addu'o'i da ya kamata su riƙe daga cikin sunayen Allah. Insha Allahu rabbi. Sannan kuma shi dai ruhi, idan za ka shiga aikin shi a waɗannan lokuta da za a kawo, kana son ka tsarkake ruhinka, ka ladabtar da ruhinka, ka cimma nasara, ka cimma sa'a a cikin al'amuran da ka sa a gaba. To lallai yana da kyau ka tsaftace zuciya da jiki, kuma ka tabbatar kana da natsuwa. Ba wai kana wani aikin kana wani ba, a'a, ka tattara hankalinka waje ɗaya domin saƙon ya fi tafiya ruhin kai tsaye, har a samu abin da ake so cikin hukuncin Ubangiji. Na'am, ya kasance ɗakin da za ka shiga ko da kayayyaki a ciki babu damuwa, in dai ba ƙazanta ba ce a ciki, kamar ababe da suke warware alwala na najasa. To in dai ba su ba ne, za ka iya yi ko a ɗakin matarka ne, ba wani damuwa ba ne. Ya zama dai ba kayan fitsarin yara, ba wani ƙazanta da yake ajiye. Insha Allah. To kai ma kuma ka gyara zuciyarka da jikinka, ka tsaftace jikinka. To sai ka samu waje sai ka zauna, musamman a ce inda za ka zauna ɗin, idan ya kasance gurin mai shiru ne, to za ka tattara hankalinka waje ɗaya. Insha Allahu rabbi. Za ka ja numfashinka ka ajiye, sannan kuma ka daidaita sosai, sai ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100, miftahul amal kenan, kafin ka nutsu. To insha Allahu rabbi, kai aikin a lokacin, kowace irin addu'a ce, kowane irin aiki ne, ma'ana kowace irin buƙata ce, da yardar Allah da amincewarsa Allah zai biya maka buƙata. Kamar misali mu ɗauko yanzu jerin burujan. Idan ka ɗauko himlu, yana da kyau himlu ya yi addu'a ƙarfe 6 na safe, Allah zai amsa masa cikin hukuncin Ubangiji, ko kuma ƙarfe 12 na rana, Allah zai amsa masa cikin yardar Allah. Idan ka ɗauko kuma sauro, ƙarfe 2 na dare kenan ko, ƙarfe 2, da yardar Allah da amincewarsa Allah zai biya masa buƙatarsa idan ya yi addu'a. Sannan kuma ƙarfe 7 na yamma, nan ma in ya yi addu'a Allah zai biya masa buƙatarsa da yardar Allah. Sai kuma jauza'u, idan ka ɗauko jauza'u, ƙarfe 5 na safiya, da yardar Allah da amincewarsa, dai in ya yi addu'a Allah zai amsa masa. Sai kuma ƙarfe 4 na yamma, in ya yi addu'a Allah zai amsa masa. Abin da ake nufi a nan waɗannan lokuta, ba fa sauran lokutan addu'a ba ta tafiya ba, a'a. A wannan tafiyar ladabin ruhi, wannan lokacin shi ya fi cancanta da ka ɗauka. Sai kuma surɗan. Surɗan idan ya yi addu'a ƙarfe 9, ko ta yi addu'a ƙarfe 9 na safe, Allah zai amsa da yardarsa da amincewarsa. Haka na idan ta yi ƙarfe 6 na yamma, ko ya yi ƙarfe 6, Allah zai amsa da yardarsa da amincewarsa. Na'am.
Sai kuma usdu, idan yayi addu'a ƙarfe 1 rana da yardar Allah da amincewarsa Allah zai amsa masa, haka idan yayi ƙarfe 7 na safiya Allah zai amsa masa da yardarsa da amincewarsa. Sai kuma sumbulatu, sumbulatu idan yayi addu'a ko tayi addu'a ƙarfe 8 na dare, to da yardar Allah da amincewarsa Allah zai amsa mata ko zai amsa masa. Haka na idan aka yi addu'ar 11 na safe, Allah zai amsa da yardar Allah da amincewarsa. Na'am, sai kuma mizanu, mizanu cikin hukuncin Ubangiji idan aka yi addu'a da daddare ƙarfe 3 na dare, to da yardar Allah da amincewarsa Allah zai amsa wannan buƙata. Haka na kuma idan aka yi ƙarfe 2 na rana Allah zai amsa da yardarsa da amincewarsa. Sai kuma aqrabu, aqrabu cikin hukuncin Ubangiji idan yayi addu'a ko tayi addu'a ƙarfe 3 na yamma Allah zai amsa masa ko zai amsa mata. Haka na idan aka yi ƙarfe 1 na safe na dare kenan, insha Allahu rabbi Allah zai amsa da yardarsa da amincewarsa. Na'am, sai kuma ƙausu, ƙausu idan suka yi addu'a ƙarfe 5 na yamma da yardar Allah da amincewarsa Allah zai amsa. Haka na idan suka yi ƙarfe 4 na safe Allah zai amsa da yardarsa da amincewarsa. Sai jadayu, idan suka yi addu'a ƙarfe 8 na safiya Allah zai amsa musu da yardarsa da amincewarsa. Haka idan suka yi 11 dare Allah zai amsa musu da yardar Allah. Sai kuma dalwu, dalwu idan suka yi addu'a 12 na rana kenan Allah zai amsa musu. Haka na idan suka yi ƙarfe 10 dare Allah zai amsa musu. Sai hutu, idan suka yi addu'a ƙarfe 10 na safiya Allah zai amsa musu, kuma idan suka yi ƙarfe 9 na dare Allah zai amsa musu. Ku sani addu'a nake faɗa, ma'ana ko wata alaƙa ce ta arziki ka samu ka nutsu ka daidaita ruhinka, kai waɗannan a waɗannan lokuta da yardar Allah da amincewarsa wannan buƙata za ta yi da yardar Allah da amincewarsa. Abin da nake nufi kenan insha Allahu rabbi. Sannan kuma kowane buriji akwai sunan Allahn da ya dace da shi da ya kamata ya ringa amfani da shi. Misali, idan akan arziki ne za ka ringa karanta ya Fattahu ya Razzaƙu. Haka nan idan kuma akan mulki ne za ka ringa karanta ya Karimu ya Aliyu. Haka nan kuma idan akan wata buƙata ce ko ta neman wani abu za ka karanta ya Sami'u ya Basiru. Idan kuma akan karatu ne kake nema Allah ya taimake ka ko cin wata jarabawa, na'am za ka karanta ya Muta'ali ya Wahhabu. Idan kuma akan lafiya ne to za ka karanta ya Afuwu ya Gafuru. To waɗannan kenan da aka kawo yanzu da yardar Allah da amincewarsa, kuma kowane burji zai iya ɗauka ya yi insha Allahu rabbi. To da haka dai insha Allahu rabbi za a tsaya a wannan audio, saboda haka kar a manta da subscribing da liking da sharing wa 'yan uwa da abokanan arziki. Don Allah idan ka ji wannan audio ko kin ji, a daure a yi domin wasu ma su amfana insha Allahu rabbi. Da haka nake mana sallama, ma'assalama.